Yanzu Majalisar Tarayyar Turai (EU) ta buƙaci sojin Nijar su saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. Majalisar ta bayyana cewa ci gaba da tsare Bazoum da iyalansa bayan juyin mulki da sojoji suka yi a shekarar 2023 ya saɓa wa ƙa'idojin dimokuraɗiyya da dokokin ƙasa da ƙasa. EU ta kuma yi kira ga gwamnatin sojan Nijar ta gaggauta sakin Bazoum domin dawo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya kuma ta tabbatar da mutunta haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Bazoum dai yana tsare tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yuli na shekarar 2023. Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton. Da na 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna karawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.